da aka yi tun kwanakin baya akan masu ƙwallon kafa da abin da ake biyan su a wannan matsala malaman zamanin nan sun yi saɓani wajen kuɗin da ake biyan a 'yan bal na irin manya-manyan club shi kansa shi wasan bal mafiya yawan malamai akan cewar babu wani abu na shari'a da ya nuna haramcinsa illa idan ya haɗu da abin da yake haramu, wato yana daga cikin wasa da yake yana da ma'ana ingantacciya shine nishaɗantar da jiki da ƙarfafa jiki da ƙara lafiyar jiki da ɗebe kunci da damuwa wanda zai iya kaiwa ya zuwa ga wato aibobi na rayuwar zamantakewa. don yawanci abin da yakan samu samari yayin da suke da tashin ƙarfi ba sa samun suna fitar da wannan nishadin nasu, to shine yake kai su zuwa ga shaye-shaye, domin kullun suna zaune dunkum a cikin gida sai kwakwalwar sai ta suranta musu abubuwa, to babu abin da zai cire musu wannan wato tarin karfin da damuwar da suke ciki, sai ga sun shiga cikin harkar shaye-shaye. Yayin da ake da hanyoyi da mutane suke ta wato wasanni da zai ɗauke musu wannan tsananin ƙarfin da suke da shi, lokacin nan za ka ga akwai sauƙin irin waɗannan abubuwan na miyagun ƙwayoyi da suke yawo a cikin al'umma. Saboda haka manufar akwai manufa wadda take ta dace da manufar shari'a, ba ta suka da manufar shari'a ba a cikin abin da ke cikin wasan bal shi akan kansa, sai dai abin da zai iya haɗuwa da shi wanda zai mayar da shi ya zamanto haramun, wanda ba shi da alaƙa da shi bal ɗin ita kanta, kamar alal misali ai caca wajen bal, ko alal misali ai wasa da sallah, ko alal misali ya zamanto sanadiyar gaba da kashe-kashe, da mutum ya zamanto shi ya yi asabiya da ƙungiya saboda bal kawai, kuma wannan ta kai ya zuwa ga wato kaji an ce 'yan Arsenal waɗannan 'yan unguwar 'yan Arsenal ne, waɗannan 'yan unguwar 'yan Liverpool ne, saboda haka ba a ga maciji tsakaninsu, sanadiyar ne sanadiyar bal. To duk waɗannan sa daga cikin munkarat waɗanda suke muna ganin su, to ba wai bal ɗin ce ta sa ba, abubuwan da suka haɗu da ita shine ya kawo ya zuwa ga wannan. Ko kuma wajen sanya tufafi ya zamanto an bayyana tsiraici, duk da yake ita cinya a zahirin mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa al'aura ce, amma al'aura ce muhaffafa wadda ake sauki a kanta, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun shigo cinyarsa a buɗe bai rufe ba, abubakar da umar duk sun shigo bai rufe cinyarsa ba, da usman ya shigo sai ya rufe, shi kuma ya faɗi illar wannan yace saboda mala'iku suna jin kunyar sayyidina usman, dan haka shi ma yake jin kunyarsa sai ya rufe cinyarsa. to kaga an sassauta akan cinya, saboda haka za a iya cewar akwai ɗan sassauci akan irin sanya gajeren wando, duk da yake za ga waɗanda suke masu ƙoƙarin kamanta shari'a za su sanya wando wanda yake zai rufe musu har gwiwa domin a fita daga cikin saɓani na malamai. To kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ba wai suna da alaƙa da bal ɗin ba, amma abinda mutane suke faɗa wai asalin bal wato kan sayyidina Husaini ne da aka yanke masa kai ake yi, saboda haka duk wanda ya wannan yana kwaikwayo da su ne. Wannan duk tasirin tatsuniyoyin shi'a ne da ya shigo cikin rayuwar musulmi, ba haka bane, wannan ba shine asalin bal ba. Akwai wasanni waɗanda suke da yawa asalinsu daga wajen musulmi suke, kamar wasan polo, wato asalinsa daga wajen musulmi yake, saboda koyon sarrafa doki a wajen yaki. To waɗannan ta janibin yin wasan ƙwallo ɗin kenan. To amma me hukuncin kuɗin da aka samu da mayar da shi sana'a? To kamar yadda na ce malamai sun kasu kashi biyu, waɗansu sun ce halal ne, saboda sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyan abinda mutum ya nemi kuɗi ya ci abinci da shi shine abin da ya yi da hannunsa, wato ma'ana da ƙarfin jikinsa. To wannan shi ma kaga da ƙafarsa yake yi, ƙafa ai ƙarfin jiki ne, da jikin ne, saboda haka a basirar da Allah ya bashi da horo da ya yi da wahalar da kansa da ya yi da hana kansa bacci
da ƙoƙarin dabara da sanin yadda zai yi ya samu ya ta yi yau da kullum ta zamanto bal ɗin nan a hannunsa kamar alƙalami ne a hannun wanda ya iya rubutu. Duk wannan ƙoƙari ne wanda yake yayi, to idan ƙoƙarin bai haɗu da abubuwan da aka ambata na haramtarwa ba, sai suka ce wannan kuɗinsa halal ne. Waɗansu kuma suka ce haramun ne, domin saboda kuɗin da ake basu ana basu kuɗi ne ta hanyar manya-manyan club, wanda su kuma manya-manyan club ɗin nan abin da yake sa suke ba wa 'yan bal ɗin wannan kuɗin saboda za su zo mutane su zo su yi kallo. Shi ko kallon bal daban yake da yin bal. Idan ɗan bal ya yi bal ya samu fa'ida, ɗan kallo fa wace fa'ida ya samu a kallon bal? Nishaɗi wani nishaɗi? A ƙyale caca, ba caca ake magana ba, na caca wannan babu ishkal cewa wannan kuɗin da suka samu haramun ne. Wanda dai ake caca ta bal aka biya shi ta wannan cacan kuɗin haramun ne. Tunda Allah maɗaukakin sarki ya haramta caca, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin caca. To amma wai kuɗin 'yan kallo, su 'yan kallo da suka biya kuɗi suka yi kallo, aka baka lada akan wannan kallon, shi wannan kallon me matsayinsa? To wannan shine waɗannan malamai suke cewa shi wannan kallo lagawu ne, kuma Allah ta'ala ya ce walladina hum anil lagwi mu'ridun, mu'minai suna bujirewa, suna kauda kai daga lagawu, don babu wani amfani da zaka samu a kallon bal. Kai ba iyawa zaka yi ba motsa jiki zaka yi ba wata basira zaka samu ba lada za a rubuta maka ba akan kana sauraro ko kana ganin ayoyin Allah. Sai ma watakila ya sanya ka high blood pressure saboda kana ganin gwaninka ya tozartar da chance din, yace saura kaɗan ya ci, ka gan shi kai ta bakin ciki da shi, high blood pressure ya zo ya same ka saboda an masa fasin ya kasa ci. Kasan wani lokaci an ce har duka suke musu. Na'am, kallon wato dan kallon ake bal? A'a, su masu bal su daban ne. In sun yi bal suna da maslaha da muka ce shari'a za ta iya yarda da ita, amma masu kallo wace maslaha suke da ita? To shine wannan shine yana daga cikin babban madogaran malaman da suka haramta wannan kudi. To ala ayi hal waɗanda suke da irin wannan kyauta da Allah ya musu na ƙwarewa a cikin bal, kuma har suka zamanto suna samun kuɗaɗe masu yawa, akwai shubha a ciki. don haka abin da ya kamata su tsarkake waɗannan kuɗaɗe ta yi ma al'umma wani abin kirki, su gina asibitoci, su zo su gina makarantu, su ciyar da yara suna nan ba su da ƙarfin da za su zamanto in ma suna son su yi bal ɗin ba za su iya ba, saboda ba su da abincin da zai gina musu jiki. yanzu asibitin yara ɗin nan wanda yawan yaran da ake kawowa ba rashin lafiya ba ce, rashin abinci ne. rashin abinci ne abinda suke bukata a duk wata don su rinka ciyar da yaran a duk wata daya, buhun gero daya, buhun sukari daya, buhun gyada daya, buhun madara daya, zai musu maganin yunwar da yaran nan suke ciki. Abin ya gagare su samu, kuma asibiti ne na hukuma. To su yi irin waɗannan, ana gani waɗanda ba musulmi ba daga cikinsu. Dubi wannan ɗan iya wanda ya asibitin zuciya, ake aikin zuciya a wajen, da kuɗin da ya samu kafin ya yi murabus daga bal ɗin ta amfani shi, ta amfani mutanensa. Saboda haka su yi amfani, watakila wannan Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake musu dukiyar tasu idan suka yi irin waɗannan abubuwa na taimaka ma al'umma. Sannan halacci ga mata shi ne wannan yana daga ciki. A kofi akwai tafsil, idan kofi ya zamanto daga club ne, to wannan shi ne caca.
daga cikin waɗanda su kansu suna shiga cikin gasar, in ya zamanto sun sanya daga club zai iya zamantowa caca. Amma idan wani mutum ne daban ya zo ya sanya, ko hukuma ta sanya, ko wata ƙungiya ta sanya, to wannan ya halatta, kamar yadda hulafa'u sukan sanya wato kuɗi na gasa, a yi gasa akan rubutun littattafan hadisi, akan haddace hadisai, akan kyauta, akan wani abu wanda yake na taimakon al'umma ko wata gasa. Waliyul amr, sarki na musulunci, yakan sanya wannan gasar, ai kamar kofin ne. To wannan ba caca bace. Caca shine abinda duk zai zamanto cewar ka sa kudinka ko ka samu ko ka rasa. To kaga idan kamfani, idan team ya sa kudinsa wajen sayan cup, wani kamfanin ma ya sa kudinsa wajen sayan cup, wanda ya ci ya hada gabaki daya ya kama nasa ne, kaga shi wancan yayi asara, shi kuma wannan da ya ci ya samu rabo. To wannan shine abinda ake nufi da caca kenan, abinda ake ce ma zero sum game, wato in na ci kai zaka faɗi. Amma kaga yayin da wani zai zo ya sanya, idan baka ci ba dama baka sanya wani abu na kuɗi a ciki ba, in ka samu dama baka sanya wani abu na kuɗi a ciki ba, sai zamanto kamar kuɗi ne, a dukiya ce da ta zo maka. To wannan shine abin da zan iya cewa akai bal ɗin mata. To me zai kai mace da yin bal? Ni ban ga dalilin. To ni dai a cikin abubuwa na gani har tim suna yi a kasashen musulmi, amma a bisa abubuwan da malaman da suka halatta bal suka halatta, ni ban ga abubuwan da ke cikinta ba na masalih ga mata da za a ce mace sai ta yi bal. Wayanna masalih ne ga mace da mace za ta yi bal, in banda dai kawai ana so a ganta a yi sha'awa, so ake kawai a ganta a yi sha'awa. Don dama wannan al'umma abin da ta gada kenan, duk abin da zai motsa gariza abin da suke kenan, duk abin da zai motsa gariza abin da suke so kenan, abin da zai motsa haramtacciyar sha'awa. Allah ya kiyashe mu. Amma an banda haka yanzu ko a nan wajen waye zai da yarsa ta je ta yi bal?